wata muhimmiyar tawaga ta ma'aikatan ministan noma da kiwo kakayin jagorancin mataimakin sakataren janar na ma'aikatan noma da kiwon ta kai wata ziyarar aiki a cikin jihar Difa domin yadda aka kwana game da rigakafin alluran dabbobin da ake musu domin kare su daga cututtuka. Ga karin bayanin daga wakilinmu ya hada. Ma'anar wannan rangadin da ita wannan tawagar ta yi a ƙarƙashin jagorancin mataimakin magatakardar ofishin ministan da ke kula da noma da kiwo shine na ganin yadda ake zartas da wannan aikin na funshin dabbobi a nan cikin lardun Difa. Wannan kuma biyo bayan kaddamar da wannan aikin da ministan da ke kula da noma da kiwo ya yi a garin Ingal. Banban da haka wannan tawagar za ta yi amfani da wannan damar domin ganin yadda damuna ta zamanto a game da zancen ciyawa, inda a wannan shekarar ta bana al'amarin na bada tsoro a wasu yankuna na lardun Difa tamkar karkarar Kinjandi da ke cikin kwamitin Gaskeru, inda a nan ma wannan tawaga ta yada zango domin saduwa da makiyaya. Kun san akwai sallar gishiri da ake kema Kirsale. Bana wannan sabon gwamnati da ya zo yake ba lokacin sallah ba ne, lokacin adiba bukatun mutane a daidaita a gyara musu ayyukansu don a ci gaba. Don shi ne ministan mai kula da noma da kiwo Alhaji Maman Usman ya tambaye gwamnati a yi dubara a yi shaushawan bisashe don cututtuka suna da yawa a rage asara. To kamin sallan nan sai aka ce a shaushawan ne za a yi. Cikin shaushawan nan ne muka samu magani da aka gwada muku kwanakin baya, sai muka zagayo mu gani hanyar da magungunan nan suka bi. Lalle ko alhamdulillah da muka ta yi akan hanya ma muna gani akwai matsaloli. Wani irin matsaloli adda kwai? Makiyaya suna nan suna dawowa wajen fannin noma, wajen kudus, abinda ba mu saba ba. Mafarin wannan menene? Babu kyawa bane, ba mu ji dadin damana ba ko kadan. Amma sai mu ce alhamdulillah abinda Allah ya yi sai mu yi kokari mu yi aiki da shi. Bisa kan wannan ne muka yi shaushawan. Bayan shaushawan akwai abinda muke kin da parasitan, magunguna masu kashe su saye ciki. Bayan wannan akwai vitamin. Don mi vitamin bisa da bai da karhi bai koshi ba, bai da karhi kenan muna gudun cuta a kara musu vitamin don su samu dan karhi, su samu rayuwa, mu samu dan nono kadan ko kiba kadan kayi mu sa su a kasuwa. Lalle ko alhamdulillah mun gamu da makiyaya, mun yi musu magana, sun yi murnan da wannan. Yanzu war haka alhamdulillah mutane na zuwa da pipi, ana nan ana shaushawa. Bayan shaushawan sun yi kukan da suka yi kuma wanda muka gani ne. Yau filin banza adda kwai inda ya kamata mu samu kyawa babu. A Azawa makiyayi kahin ya samu buhu guda na haci sai ya sai da bunsuru 3. Wannan babban matsala ce. Bayan wannan akwai inda kyawa kadan babu rijiya, babu ruwa, wannan kuma matsaloli ne. Sai suka tambaye a yi musu rijiyoyi, a kawo musu dusa mai rahusa inda gwamnati ya saba. Wannan zai rage musu asara sosai. Kuma mu ma mun gaya musu su yi kokari duk masu bisa da yawa yau su rage. Yau ba lokacin da za a ce yana da 1000 kaza, a'a, gwanda a ce kana da kadan masu kyawo, masu baka nono, wanda ka sai da za ka samu kudi mai albarka, yahi da yawa mu kai shi wajen mahauta. Ko mahautan gwanda ake mun kai bisan kwarai. Ita dai wannan fitar na ƙara tabbatar da niyyar magabatan wannan ƙasa tamu domin ceto makiyaya tare da dukiyarsu.